An ce babu wani abu mai ban mamaki da ya taɓa faruwa a ƙauyen Kofa har sai ranar da aka shirya ɗaurin auren Kabiru. Safiyar ranar ta fara kamar mafarki, ana buga ganga ta ko'ina, ƙamshin jollof rice na tashi daga ko'ina cikin gida har da unguwa. Yara suna gudu da furanni a hannunsu cikin farin ciki Kabiru zai auri Rukayya. Ita kaɗai ce yarinyar da ya taɓa so. Kowa na cewa sun dace da juna kamar an haife su ne domin su zama ma'aurata. Amma kafin azahar murnar mutanen Kofa ta rikide zuwa tsoro. Abokan Kabiru sun hallara domin su raka shi zuwa masallaci. Mahaifiyarsa Mama Safiya ce ta tafi zuwa leƙa shi. Ta buga ƙofar ɗakinsa hankali. Kabiru, hanzarta, mutane na jiranka. Shiru. Ta sake buga ƙofar a hankali amma har yanzu shiru, babu amsa. Zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi. Ta tura ƙofar a hankali. Aiko ta tsaya cak. Kabiru ya ɓace. Ɗakin ya yi shiru, farin babbar rigansa tana rataye a jikin bango wanda ya saya daga Kano. Wayarsa na jona a caji a kan teburi. Takalmansa ƙarƙashin gado, sallayarsa tana nannaɗe a kusa da taga. Abu ɗaya ne kawai bata gani ba, agogon hannunsa. Mama Safiya ta fasa ihu. Kabiru! Ta yi ƙara. Kabiru! Mutane suka rugo daga harabar gida, mata suka daina girki, masu ganga suka yadda gangunansu. Kowa ya fara dube-dube har cikin wani ƙaramin gona da ke gefen masallaci, amma babu alamarsa, yanda kasan an ɗauke shi daga duniya. Rukayya ce a zaune a ƙarƙashin bishiyar mangwaro cikin shiga irin ta amare, ta yi shiru, ƙawayenta na zagaye da ita suna ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali, amma ta ƙi ta motsa, idanunta na kafe tana kallon ƙofar gidan tare da fatan Kabiru zai shigo yana murmushi, amma shiru kake ji. A haka suka kai har yamma, yayin da rana ta fara alamun faduwa sai wayarta ta yi ƙara. Sako ce mai ɗauke da murya daga Kabiru. Ta danna a hankali, muryarsa ne cikin kakkarwa. Rukayya na riƙe da wayar cike da tsoro. Rukayya, dan Allah ki yafe min, wani abu ya faru da ran jiya. Ba zan iya bayani ba a halin yanzu, amma komai kika ji kada ki yarda, kuma kada ki yarda da kowa, har da mutanen da suke da kusanci da ni. Hannunta na ci gaba da rawa, saura kaɗan wayar ta faɗi daga hannunta. Kabiru ta furta a hankali, me kake faɗa haka? Sako na gaba ya zo bayan awa 2, a wannan karan muryar wani mutum ne na daban cikin sanyi da ƙarfi. Ga yawon Mama Safiya domin ta saurara, bashi dole sai an biya. Wayar ta zame daga hannunta, mutane suka taru suna ƙoƙarin sake saurara, amma saƙon ya ɓace, ya goge kansa daga cikin wayar. Kamar bai taɓa kasancewa ba. Nan take Mama Safiya ta faɗi, ko da farfaɗowarta magana ɗaya kacal take iya maimaitawa. Ya sake farawa kuma? Babu wanda yake fahimtanta. A wannan dare babu wanda ya iya yin bacci a ƙauyen Kofa, hatta yanayin iska ta canza, tamkar tana ɗauke da wani sirrika. Misalin tsakar dare, awakan makwabta suka fara kuka kamar ƙananan yara. Wani baƙin tsuntsu ya sauka a rufin ɗakin Kabiru kuma ya ƙi tashi. Rukayya na zaune a ɗakinta riƙe da waya tana maimaita sauraron saƙon Kabiru. Kada ki yarda da kowa. Wannan kalmomi sun kasa barin zuciyarta. Washe gari mutane suka ci gaba da nema, an duba ko'ina, amma babu wani alamar Kabiru. Sai ƙaramin yaro mai suna Ɗanladi ya yi ihu daga bayan masallaci, a hannunsa riƙe da wayan Kabiru. Ko da dattawa suka kunna wayar, sautin murya ɗaya ce kacal, kuma ba muryan Kabiru ba ce, wancan muryan ne mai cike da sanyi da ƙarfi. Kada ku neme shi, bashin farko har yanzu ba a biya ba, yanzu dole ɗan ma zai bi sahu. Dattawa suka kalli juna cikin tsoro, sun gane wannan muryan. Shekarun baya da suka wuce, wani mutum mai suna Malam Dogo ya la'anci mahaifin Kabiru akan wata matsala da suka samu bayan karyewan harkallan kasuwanci. Ya rantse cewa wata rana dan fari daga dangin zai ɓace, kamar yadda shi ma ya ɓace daga ƙauyen. Babu wanda ya ɗauki maganar da muhimmanci sai yanzu. Da yamma Rukayya yana zaune a gaban wuta, idan ta sun yi jajaye saboda kuka, sai ta lura da wani abu ƙarƙashin tagarta. Wani ya ajiye bakin duwatsu ɗauke da jar igiya. A ƙauyen Kofa wannan alama ce ta saƙon gargaɗi daga masu sihiri. Zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta ruga da gudu zuwa gurin Suleiman, abokin Kabiru mafi kusanci da shi. Fuskar Suleiman a gajiye kamar wanda ya shafe makonni ba tare da bacci ba. Suleiman ta faɗa da sauri, Kabiru ya faɗi wani abu ne kafin ya ɓace. Suleiman ya yi shiru, bakinsa yana rawa.
Ya gaya mun cewa wani mutum ya zo wajensa da daddare ya ce zai taimaka masa domin ya kare aurensa daga shirri. Fuskar ta a razane ta ce, ya faɗa maka sunan mutumin? A'a, Suleiman ya ce cikin sanyin murya, amma ya ce idan wani abu ya same shi na faɗa miki abu guda. Menene? Ta tambaye shi. Kada ki taɓa buɗe akwatin da ya baki. Jin haka, jinin Rukayya ya yi sanyi. Ƙaramin akwatin katako da ke ƙarƙashin gadonta, Kabiru ya bata shi makonni 2 kafin bikinsu, ya ce kada ta buɗe sai bayan sun yi aure. Hannayenta na rawa ta ja akwatin waje, har yanzu a rufe yake da makulli, amma akwai takarda a liƙe a ƙarƙashinsa. Rubutun Kabiru ne. Idan na ɓace, gaskiya tana cikin wannan akwatin, amma da zarar an buɗe shi babu abin da zai sake zama yadda yake. Ta tsaya tana kallon akwatin na tsawon lokaci, iska na busa daga waje, sai ta ji muryar wata yarinya tana kuka daga can nesa. Buga taga da ta ji har sau 3 ta dawo hankalinta, ko da ta daga labule babu kowa. Abin mamaki shine akan tagar agogon hannun Kabiru ne wanda aka rasa tun farko. Agogon na tafiya daidai, sai dai jikinsa da jika kaɗan kamar wanda aka fitar da shi daga cikin ruwa.